Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Fata'ala Allahu limalikul haqq, fata'ala Allahu limalikul haqq, fata'ala Allahu limalikul haqq. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd. Assalamu alaikum. Yan uwana musulmai, sunana Muhammad Awwal din Najeriya ne, kuma daga Najeriya ne. Dan kasar Niger State da Tilokuma a cikin Niger State, kawai da ake kira Go a cikin da Tilokuma. Nan ne kawai ina kuma mini shine Jahillallune. Ni barfe ne, wannan shine bidiyo na 57. To na zo garin Lagos ne domin sai ne makalar sarai saboda kana zama garin Lagos a unguwan Koyi, wallahi Lagos masallaci a Lagos. Duk lokacin da ku zo na masallaci nan ne za ku tada ne sana'a shine sai da su so kawai shine sana'a. To yau dinnan shine game da wato hukunci, wato siyasa, hukuncin Jahillallune. Siyasa, hukuncin Jahillallune. Kun gani siyasa ya taho ne daga dialogue kuma shi ne littafin ƙasa. Wannan dialogue nan wane ne suka kawo dialogue? Su ne turawa. Ko kun gani ko? Ko kun gani hukuncin Jahillallune wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani shi a cikin suratul Ma'ida aya na 50. Yace afa hukumul jahiliyyati yabghun, wai shi hukuncin mutanen Jahillallune kuke bi? Wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqin. Waye ne ya kai Allah hukunci ga mutane, ga wanda suka yi imani ga Allah, ga wanda suka mutanen da suka yi imani da Allah? Ma'ana waye ne kai waɗanda suka yi imani da Allah iya hukunci? Kaga aya ce afa hukumul jahiliyyati yabghun, wai shin hukuncin mutanen Jahillallune kuke bi? Su wane ne suke bin hukuncin mutanen Jahillallune? Su ne musulman zamani. Su ne musulman zamani wanda suka saba ma Allah. Da Allah ya ba mu doka uku a sallah cikin suratul Isra'il aya na 110. Yace qul huwallahu ahad rahman ayyama tad'u wa lahul asma'ul husna wala taj'al bi salatika wala tukhafid biha wabtaghi bayna zalika sabila. Yace kira Allah ko kira Rahman da ko suna ka kira shi duk ɗaya shi ne mai suna masu sai doka na farko Allah ya ce wala taj'al bi salatika, kada ka bayyana salaka, ma'ana kada ku bayyana salaka. Kaga wannan shi ne doka na farko. Doka na biyu Allah ya ce wala tukhafid biha, kada ka boye salaka, ma'ana kada ku boye salaka. Kaga shi ne doka na biyu Allah sai ba. Doka nan ku sai ce to wabtaghi bayna zalika sabila, kuma anya ta kankana ka. Kaga shi ne doka na uku. To amma sai gashi na musulman zamani suka je suka saba ma Allah, suka je suka bayyana sallar suka koyo. To wannan kuma bayyana sallar da suke koyo da musulman zamani suke a sallah shine sallar subhi da barayi sallar magriba da sallar shashi ne koyo, ko shine sallar zuhri, sallar asr da barayi sallar magriba da barayi sallar shashi. To wannan gabaki dai babu shi a cikin alqur'ani, saboda haka qur'ani ya tankado da bayyana da koya da musulman zamani suke a sallah ya jefa musu da kansu. Inda zaka same shi a rubuce cikin hadisai wanda aka ruwaito, malaman arabiya suka ruwaito, rawahu kenan suka rawaito suka yi ba annabi ƙarya. To a cikin hadisan suka ce akwai sahihi akwai da'ifi, ma'ana akwai ingantattun hadisai kuma akwai wanda ba ingantattu ba. To da ingantattun da wanda ba ingantattu gabaki ɗaya akwai bayyana sallah akwai koyo. To kuma wannan bayyana sallah da koyewa da musulman za su ka sallah babu shi a cikin alƙur'ani, sanda aka Qur'ani ya tankaro to ya je kawo masa da kayan. To kaga to waɗannan mutanen musulman zaman da suke bayyana sallah suke koya, su ne suke bin wato hukuncin Jahillallune. Ai kaga zamanin kun taba ganin sun yi amfani da hadisin Allah an yi hukunci? Kun taba gani? Amma abu da suke hukunci da shi ne dialogue. Daga siyasa daga dialogue aka samo shi. Dialogue zaka tuna cewa kundin tsarin mulkin kasa. Kundin tsarin mulkin kasa. Kaga dialogue. To dialogue nan kuma wasu suka zo da dialogue? Turawa. Kaga hukuncin Jahillallune. Masu bin hukuncin Jahillallune su ne musulman zamani. Da Jahillallune kuma su ne turawa. Ka gani kenan. To nan wani shi ne aya sai karkare ce wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqin. Waye ne kai Allah hukunci ga waɗanda suka yi imani, ga mutanen da suka yi imani? Ma'ana waye ne kai waɗanda suka yi imani da Allah iya hukunci? Kamar zamanin Annabi Suleiman, duk annabawan sa ba sarauta, waye ne kai su iya hukunci?
kamar zamanin annabi Suleiman da Allah sa wato yayi jihadi saboda sunan Allah ya bashi karfin duniya ya bashi sarautar duniya gabaki da suna bauta ma Allah suna bautar Allah yanda Allah ke so dai to kaga ne kuma hadisin da Allah ya sauka masa da shi suke hukunci. Haka nan kuma annabi Dawud alayhi salam Allah ya bashi sarautar duniya gabaki da suna bauta ma Allah suna bautar Allah yanda Allah ke so dai ke so kaga ne ko to kuma hadisin da Allah ya sauka mashi da shi shine zabura da shi suke hukunci. Haka nan kuma zamanin annabi Musa haka nan kuma zamanin annabi Ibrahim alayhi salam annabi Musa ma hadisi da Allah sai kuma da shi ce hukunci. Haka nan ma zamanin annabi Ibrahim alayhi salam wanda Allah sai bai sarautar duniya gabaki daya suke bauta ma Allah suke bauta ma Allah yadda Allah ke so dai ke so kaga to kuma hadisin da suke hukunci da shi shine hadisin Allah da Allah sai kuma shi kaga ne ko to wadanda an duk annaba da sa ba sarauta ga hadisin Allah shine suke hukunce shi duniya gabaki to kun gani ki ta a cikin hadisan da suke hukunci da shi shine marayi mafi kyau na hadisin Allah shine hanya tsakatsaki hanyar da Allah ya zaba mana sallah ke to wannan hanyar da suke amfani da shi suke hukunci kuma zan yi bayanin wannan amma kafin na bayanin wannan wato hukuncin jahilullu mafarin hukuncin jahilullu inda ya fara kaga na farko shine siyasa to wannan siyasa daga inda aka ciro shine dialogue nan kuma shine wato littafin kasa daga suna cewa kundin tsara mulkin kasa abinda kundin tsara mulkin kasa ne ya gaya mana kenan abinda ya ce mana to kaga to wannan kuma littafin kasa dialogue din da zaka tada kowace kasa da shi to wannan kuma littafin dialogue nan wanda suka zo da shi shine turawa ne suka zo da dialogue kaga hukuncin jahilan to mafarin wannan hukuncin jahilalu inda ya fara shine nake so na yi maku bayani kun ga na farko haske da ya to daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan kaga Ka'aba shine tsakiyar duniya to wannan Ka'aban nan yana ɗaya daga cikin sunnatullahi sunnan Allah wanda bai tartaza haka nan haske da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan yana zuwa tun da wannan ma yana ɗaya daga cikin sunnatullahi sunnan Allah wanda bai tartaza to hasken nan da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan rahama ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka da musulmai wanda suke imani shi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi hadisan shi da alqur'ani kuma shi da musulman duniya to hasken nan da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan wato rahama ne kamar yadda Allah sake saukar da ruwan sama haka nan Allah sai ya saukar da wannan hasken nan da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan kuma musulmai wanda suke imani wanda Allah sai ya ba su hadisan sa shi da alƙur'ani to lokacin da hasken ne ya zo daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan musulman duniya su ne za su zagaye hasken nan zagewa yusabbihuna bihamdi rabbi za su ta tasbih suna gode ma Allah kamar yadda mala'iku suka zagaye al'arshin Allah zagewa yusabbihuna bihamdi suna tasbih suna gode ma Allah wanda Allah ya faɗi a cikin suratul zumar aya na 75 yace wa tarad da ayan yace wa taral malaikata hafina min hawlil arshik yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin yace za ku ga mala'iku sun zage al'arshin Allah zage yusabbihuna bihamdi rabbihim suna tasbih suna gode ma Allah daga nan aya sai ce to wa qudiya bainahum bil haqqi yace mutane da halittu za a hukunci na gaskiya tsakanin sai aya sai ce to wa qila alhamdulillahi rabbil alamin godiya ya tabbata ga Allah duniya gaba ɗaya to kaga aya ce wa taral malaikata hafina min hawl arsh zaka ga malaiku sun zage al'arshin Allah zagewa yusabbihuna bihamdi rabbihim suna tasbih suna gode ma a baitul ma'mur a gida da yake kamar Ka'aba da wanda ke sama wanda Allah ta ya ambace shi a cikin suratul tur aya na 4 yace wat tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitul ma'mur to kaga baitul ma'mur shine malaiku gabaki daya gida ne kaman Ka'aba a sama
gaban Ka'aba. Mala'iku gabaki ɗaya suke haɗuwa suke zage al'arshi Allah zage gabaki ɗaya su yusabbihuna bihamdi suna tasbih suna gode ma Allah. Saboda haka idan haske to daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan musulman duniya gabaki ɗaya su ne za su zage hasken nan zagewa yusabbihuna bihamdi rabbihim suna tasbih suna gode ma Allah. Kamar yadda mala'iku suke. To kun ga yadda kike. Kun ga yadda kike kenan. Ta sannan kun ga yadda ke kenan. To amma sai gashi dai mu waye idan haske to daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan sai malaman Arabiya sai su kora musulmai daga wannan hasken suke ba mutanen al'ada su dama zaga hasken suke tafiye da al'ada su. To hanyar al'ada shi da hanyar kakanninsu, hanyar kakannin shi da hanyar gumaka wanda ake hada shirka kusa da Allah wurin bauta. Waɗannan gumaka nan mata ne. Kaga ko idan haske to daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan malaman Arabiya sai su kore musulmai daga hasken. Idan musulman suka tambaye suka ce me yasa kuke haka, abinda suke gaya ma musulman suke gaya ma suna gaya ma cewa mutanen al'adar su to hanyar al'adar su ne hanyar kakannin su, hanyar kakannin shi da hanyar gumaka wanda ake hada shirka kusa da Allah wurin bauta. Waɗannan gumaka nan mata ne. To kun ga mutanen al'ada to su ne mafarin hukuncin jahilallu. Mutanen al'ada wanda idan haske to daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan malaman Arabiya suke kora musulmai daga hasken nan sai ba mutanen al'ada su dama. To waɗannan mutanen al'ada su ne mafarin hukuncin jahilallu inda ya fara ki to ai kuma kun gani jahilin mutanen al'ada hanyar al'ada shi da hanyar kakanninsu, hanyar kakannin shi da hanyar kuma kaga jahilin ke kuma ai kaga su da suka haɗu da turawa da sauransu. Ko gani ba ku gani to kowane ƙasa sai turawa suka kawo dialogue daga cikin aka samo siyasa. To musulman zamani ya su suya siyasa. To kun ga yadda yake sai sai muku kundin tsara mulkin sa. Kun ga yadda ya tawoke sa'annan kuma bai ta haka nan addinin musulunci ka gani ba umarnin Allah musulman zamani suke bi ba. Allah ya ce a cikin Qur'ani ya ce kada mu bayyana suna kada mu koyi mu bo hanya tsaka-tsaki sai gashi nan suna bayyana suna koyi. To bayyana da koyi wannan inda suka same shi cikin hadisai wanda aka rawaita aka ma annabi kare. To a cikin hadisi aka ce akwai sahihi akwai dahihi, ma'ana akwai ingantattu akwai wanda ba ingantattu ba. To da sahihin da dahihin gabaki daya akwai bayyana sallah akwai koyi. Kaga to kuma bayyana da koyi da musulman suke sallah babu shi a cikin Qur'ani saboda haka Qur'ani ya tankar shi ya jefa masa da kayan su. Kaga ko ba umarnin Allah suke bi ba sa ba hadisin Allah wanda Allah sai saukar ya aiki annabi. Allah ya ambata kanshi a cikin suratul zumar ce Allahu nazzala al-ahsana hadis. Allah ya ambata kanshi ya saukar da hadisin sa mai kyau. To da tunda Allah ya ambata kanshi a cikin suratul zumar yace ya saukar da hadisin sa mai kyau. Shi ne kuma alqur'ani wanda Allah ta'ala ya aiko annabi da shi. To kaga dike daga nan kai da kanka ka gane maka cewa annabi da hadisin da Allah ya ambata kanshi Allahu nazzala al-ahsana hadis. Kun ga dike annabi da hadisi sai dai hadisin Allah shine alqur'ani wanda Allah sai saukan mashi ya halice shi ya saukan mashi ya aiko shi. Shi ne to a cikin Qur'ani hadisin Allah shine alqur'ani. Allah ya ce kada bai da sura kada ku sai aka ja ka rubuta cikin hadisai wanda malamai Arabiya suka rubuta suka malamai karanta mu bai sun. To kaga ne to idan suka zo wa'azi da sauransu sai su dauko hadisin nan su kisa ta. Kaga ne sa'annan kuma karshen su da suke hukunci da dayal siyasa. Kaga ne a zamanin wanda suke bayyana sai suka boyewa kaga ne hukuncin jahilan duki ta shi ne Allah ta yi afa hukumul jahiliyyati yabghun. Washe hukuncin mutanen jahilallu za ku bi. Washe hukuncin mutanen jahilallu za ku bi. Daga
wa man ahsana min Allah hukuman liqaumin yuqinun. Waye ne suka iya hukunci? Waye ne ya kai Allah iya hukunci ga waɗanda suka yi imani? Ma'ana waye ne kai waɗanda suka yi imani ga Allah iya hukunci? Kaga to kafin na muku bayanin waɗanda suka yi imani da Allah yadda suke hukunci, kaga na farko idan haske to daga sama zuwa kafin Ramadan da malaman arabiya suke kora musulmai daga hasken suke ba mutane Allah da su dama su zage hasken. To bari in ja maka kudi duk wani musulmi, idan haske ka ji labari aka ce maka haske ya to daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan, to kada ka yadda a baka labari, ka tabbata kana wurin nan dan saboda Qur'ani na maganan abin da ke faruwa yanzu. Kada ka kuskura ka yadda a baka labari dan saboda Qur'ani na maganan abin da ke faruwa yanzu. Da kake kyamta idanka, kake gani, kake shakan numfashi, kake ji da kunanka, kake magana da bakinka, kake cin abinci, kake aikace da hannunka, kake tafiya da kafanka, kake gudu da kafanka, kake tayi da fuka guda, wannan duk ba abin da ke faruwa yanzu na bane. Abin da ke faruwa yanzu nan ne, saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu nan. Kuma zan ba ku kwakwaran hujja game da haka. Kaga na farko idan muka je cikin suratul Zumar aya na 18 ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika hadahum Allah wa ulaika humul albab. Yace wadanda suka saurari kalma, wadannan su ne wadanda suka saurari kalma sannan suka babbara yi mafi kyau daga cikin shi, wadannan su ne Allah ya shirya, wadannan su ne masu kaga bara yi mafi kyau. Kwakwara hujja da ce Allah subhanahu wataala ya raba alqur'ani kashi ke. Allah ya ce bara yi mafi kyau. Kun gani ga aya gaya daga nan kuma sai Allah sai ya faɗi kuma a cikin suratul Zumar aya na 55 ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'adhabu wa antum la tashurun. Yace ku bare mafi kyau daga abin da aka so kuma daga Allah kafin azaba ya zo muku lokacin da baku san da kaga baragi mafi kyau ku fara hujja da zaukanta Allah subhanahu wa ta'ala ya raba alqur'ani kashi kenan ga ayat. Daga nan sai Allah sai ya faɗi kuma a cikin suratul Isra'il aya na 106 da kuma na 110. Aya na 106 ce wa qur'anan farraqna al-taqra wa lan-nasi 'ala al-muksin wa nazzalnahu tanzila. Yace qur'ani ne mun raba shi kashi domin saboda karanta mutane, wa nazzalnahu tanzila mun sauka da shi saukar. Kaga Allah ya ce mun raba qur'ani kashi to yanzu da bari gani kashi nawa ne qur'ani ya rabu kashi nawa ne Allah sai ya raba qur'ani. Kaga idan ka cikin suratul Isra'il aya na 110 ga yana yace aya na 110 yace qul billahi wa rahman أيام تدول ولا أسماء الله الحسنى ولا تجعل بصلاتك ولا تخافت بها وابتغي بين ذلك سبيلا. Yace ka kira Allah ko kira Rahman da ko suna ka kira shi da ɗaya ne, shi ne bai suna masu kyau. Sai doka na farko Allah ya ce wala taj'al bi salatika, kada ka bayyana sallah. Kaga wannan shi ne bara'i ɗaya daga cikin alƙur'ani. Doka na biyu ce wala tukhafit biha, kada ka boye sallanka. Kaga wannan shi ne bara'i na biyu daga cikin alƙur'ani. Doka na uku sai Allah sai ce to wa mutaki baina zalika sabila, kuma hanya ta kankana ka. Kaga wannan shi ne bara'i na uku daga cikin alƙur'ani. To kaga da to wannan hanya ta kankana kan da Allah ce mu bi shi ne kai ne zaka dai tafi gurka shi ne kai baka bayyana ba sana kuma kai ba sai mutun ya zo kusa da kai zai ji kamar wane na karatu ka zai zama ta haka shi ne kaga ba bayyana ko ba sai mutun ya zo kusa da kai zai ji kamar wane na karatu. Duk karatun ka cikin sallah sai mutum ya zo zai ji karatun ka kaɗan sai mutum ya zo kusa da kai zai ji kamar wane karatu. To wannan shi ne fara idan kwanar kwan, wannan shi ne hanya tsaki da Allah za ba mana, wannan shi ne hanya Allah. To gaba ki dai sallan ka tun daga sallan subhi, sallan zuhuri, sallan asuri, sallan magriba, sallan isha'i, shafa'i da wutri, nafila, tasbih, du'a. Duk karatun ka a cikin sallah, duk karatun ka a cikin tasbihi, duk karatun ka a cikin du'a. Za ku daidaita, wato za ka daidaita kuma ma'ana za ku daidaita kuma shi da kai baka bayyana ba sa da kai ba ku ba ku bayyana ba sa da ku ba. Wannan shi ne farayi na kwarcar kwani, wannan shi ne hanya tsakatsaki da Allah, wannan shi ne hanya tsakankana kana, shi ne hanya tsakatsaki, wannan shi ne hanyar da Allah za mana, wannan shi ne hanyar Allah. To ku kwarin hujja da daukan cewa wannan shi ne hanyar Allah. Kaga idan muka cikin suratul anfal ana shi dauke ce ya ayyuhallazina amanu sajibu lillahi wa lirrasulihi idza da'akum lima yuhibbu wa alamu anna Allah yaghinu al-bayna al-mar'i wa annahu ilayhi tushar. Yace ya ku na kai imani ku ansa kiran Allah da manzon sa lokacin da kira ku zuwa ga abin da dai ba kai. Sanan ku sani cewa Allah shine ke zuwa tsakankanin zuciya.
zan kuma wurin sai zata yace wa alamu anna Allah yaqinul bayna makka san cewa Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya zan sai babu doka a cikin suratul Isra'il aya da 10 karshe aya sai ce to wa mutaki bayna zati za kuma hanya tsakankana to kaga hanya tsakankana kan hanya Allah ne babu shakka to gabaki ɗaya duk karatun ka cikin sallah zaka dai tafi shi da kai baka bayyana ba sai ko kai kuwa sai mutum ya zo kusa da kai zai zaka ji kamar wanda ka duk karatun ka cikin sallah duk karatun ka cikin tasbihi duk karatun ka cikin du'a za ku dai tafi shi da kai baka bayyana sai ko kai ba ko ba bayyana sai ko to wannan shine barai na kurtar kwan wannan shine hanya tsakankana kan wannan shine hanya da Allah zaba da wannan shine hanya to suna hanya Allah shine barai mafi kyau daga charkwani wanda idan muka da cikin suratul zumar aya na 18 yace allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika hadahum Allah wa ulaika humul ulul albab yace wadanda su saurari kalma sa da suka barai mafi kyau daga cikin shi wadanda su ne Allah ya shirya wadanda su ne masu aika kaga alqur'ani kalma Allah ne to idan musulmai suka saurari alqur'ani sa da suka barai mafi kyau daga cikin shi to kaga dai hanya tsakankana kan shi ne hanya Allah hanya tsakatsaki shi ne hanya Allah to suna hanya tsakankana kan hanya tsakatsaki shi ne barai suna hanya Allah shi ne barai mafi kyau daga cikin alqur'ani to kaga ko to wannan hanya tsakatsakin nan kage na farko yanda za ku yi idan muka zo wannan hanya tsakatsaki shi da hanya to ku duba qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu sai Allah sai to wala tajal suratka kada ku bayar da salam wannan shi da bare da sarfa doka na ce wala ta kada ku bayar salam ma'ana kada ku bayar salam kaga wannan shi da bare da sarfa doka na ku sai ce to wa mutagi bai na za ta kuma hanya tsakakana kan kaga wannan shi da bare na ku sarfa to idan ka zo ido ka gani leban ka na ido na sama wannan shi ne farai da tsarwa ne leban ka na ido na kasa wannan shi ne farai da tsarwa ne kyaftawan idan da kake gani wannan shi ne farai da kudan tsarwa ne wannan shi ne hanya tsakankana kana wannan shi ne hanya Allah wannan shi ne hanya da Allah zamani wannan shi ne hanya Allah to suna hanya Allah kuma shi ne farai mafi kyau da tsarwa to tsakankanin leban ka na ido na sama da leban ka na ido na kasa me yake tsakankana kana shi ne kyafta ido da gani to wannan shi ne barayi na uku daga cikin alƙur'ani wannan shi ne hanya tsakankana kana wannan shi ne hanyar da Allah zamana wannan shi ne hanyar Allah to so da hanyar Allah kuma shi ne barayi mafi kyau da cikin alƙur'ani ta kyafta idan nan da kake ba abin da ke faruwa yanzu nan bane abin da ke faruwa yanzu nan ne saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu nan ko gani da kake da idanka ba abin da ke faruwa yanzu nan bane abin da ke faruwa yanzu nan ne saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu kaga ko wanda ke to sa'an kuma idan ka zo baki leban ka na sama na baki da hakorin ka na sama na baki wannan shine farai da tsarkwani leban ka na kasa na baki da hakorin ka na kasa na baki wannan shine farai da tsarkwani bakin ka dake sama da kasa lokacin da kake magana kake ci abinci wannan shine farai da kudan tsarkwani wannan shine hanya cikin kana kana wannan shine hanya da Allah zama da wannan shine hanya to suna hanya Allah kuma shine farai mafi kyau da tsarkwani to tsakankanin leban ka na sama na baki da hakorin ka na sama na baki da leban ka na kasa na baki da hakorin ka na kasa na baki me yake tsakankana kana wannan shi ne magana da cin abinci to wannan shi ne fara'i na kudancar kwani wannan shi ne hanya cikin kara kana wannan shi ne hanya Allah to so da hanya Allah kuma shi ne fara'i mafi kyau da sharwa to magana da kake da bakinka ba abin da ke faruwa yanzu na bane abin da ke faruwa yanzu ne saboda Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu ko cin abinci da kake da bakinka ba abin da ke faruwa yanzu na bane abin da ke faruwa yanzu ne saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu shakan numfashi da kuke da hancin abin da ke faruwa yanzu ne ji da kuke da kunne abin da ke faruwa yanzu ne wato aikace da kuke da hannunku abin da ke faruwa yanzu ne tafiya da kuke da kafanku abin da ke faruwa yanzu ne gudu da kuke da kafanku abin da ke faruwa yanzu ne wato tsuntsu da ke tashi da fuka-fukai guda biyu abin da ke faruwa yanzu ne saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu ne ta lokacin da haske to daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan wannan hasken nan rahama ne da Allah sai sauka da musulmi wannan hasken nan kamar yadda Allah sai sauka da ruwan sama ya zama to rahama haka Allah sauka rahama ya sauka da wannan hasken ga musulmai wanda suka yi imani da Allah wanda Allah sai ba su hadisin wanda Allah ya ba su hadisin sa shine alqur'ani to lokacin da haske to daga sama zuwa Kaaba kafin Ramadan musulman duniya su ne za zage hasken nan zage wai sabbihu da bihamdi suna tasbih suna gode Allah kamar yadda malaiku suka ga zage al'arshi Allah zage suke tasbih suke gode ma Allah a baitul ma'mur to
to lokacin da haske to daga sama zuwa ka ba ka barbadan kada ka kuskura ka yadda a baka labari da zaran ka jance maka haske ya to daga sama zuwa ka ba ka barbadan kada ka kuskura ka yadda a baka labari ka tabbata kana wurin nan na saboda rahama ne da Allah sai sauka da musulmi kada ka kuskura ka yadda a baka labari wannan kenan ka tabbata kana wurin nan ai komai da kai dan saboda Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu wannan to sa'an nan idan muka zo game da hukunci da aya yi karkare ce wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinu waye ne kai Allah hukunci ga waɗanda suka imani ma'ana waye ne kai waɗanda suka imani ga Allah iya hukunci wanda suka kai zamani wanda Allah sai ba sarauta duniya gaba kida duniya gaba kida suke bin umarnin Allah suke bin dokokin yanda Allah ke so daidai iya hukunci to ku duba ku yadda za ku fahimci hukunci na da kyau kaga na farko idan kuka kalla sama yana da yanayin haske da yanayin duhu da yanayin lokacin sama ke bulku ka gani rabuwan Qur'ani kace kuke ku ka gani idan muka zo bare Qur'ani idan sama na tare da hasken shi gaba kida kaga wannan yana daukan daga safe zuwa yamma kuga lokacin yana tso yana dauka awa 10 kuga lokacin yana tso yana da faki wanda shine bari da sarfa idan sama na tare da dushi ka da daga daddare zuwa waye gari kuga lokacin da yana dauka awa kusan awa 10 kuga lokacin da yana da tso yana da fadi wannan shine bari da sarfa amma lokacin da sama ke bulubulu kuga lokacin nan bai da tsawo mintuna kuga lokacin nan siriri ne bai da fadi siriri ne wannan shine bari da sarfa wannan shine hanya tsakankana kana wannan shine hanya Allah wannan shine hanyar da Allah zaban a azumi wannan kuma shine hanya Allah to so da hanya Allah kuma shine farji mafi kyau da shan to lokacin da sama ke bulbulu da shine layi da ya to tsakankanin fari da baki na fi layi da ke to tsakankanin fari da baki na fi zikin to kuma daidai lokacin sama ke bulbulu shine bayan sallar asuba lokacin sama ke bulbulu lokacin ne Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ni cewa mu tsere ce sha maram da kaza to dai lokacin kuma shine bayan sallar magriba kafin sallar isha'i lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ni cewa mu sha kaga daidai lokacin da ka dauka azumi ka dai lokacin da ka sha to kaga da to lokacin da sama ke bulbul nan wannan shine fara ina kwanciyar wannan shine hanya tsaka kana wannan shine hanya da Allah zamana hazu wannan kuma shine hanya Allah to suna hanyar Allah kuma shine fara yi mafi da sharfa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani shi a cikin suratul baqara aya na 187 yace wa kulu washrabu hatta yatabayyana al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ku tsaye da ci da sha lokacin da layi yake to tsakankanin fanda baki nafi wannan shine bayan sallar asuba lokacin da sama ke bulubulu kaga ko lokacin sama ke bulubulu dan saboda lokacin da mintuna ne bai da fa'i siriri ne lokacin Allah sa ce ku da shi a maram da kazu daga nan sai Allah sai ce ku sha azumin lokacin da jira fare shine bayan sallar magriba kafin sanar sha lokacin sama ke bulubulu to lokacin sama ke bulubulu da nan kaga dai lokacin da ka dauko azumin ka dai lokacin da ka sha azumin ka to lokacin sama ke bulubulu wannan shine fara yin ku da charwa ne wannan shine hanya tsakankana kana wannan shine hanya Allah sun hanya Allah kuma shine fara yi ba to da charwa to haka nan kuma hanyar lokacin da Allah sai ya ba mu ta azumi sha azumi to haka nan kuma bai tsaya nan ba idan muka zo kan sallah sai Allah sai ya gaya mana ce wala taj'al bi salatika kada ka bayyana sallah to idan ka kuskura ka bayyana sallah kamar yadda musulman zamani suke bayyana sallah kaga wanda ke nesa zai rike yana jin karatunka kaga wannan yana da tso yana da fa'i wannan shine fahimtar kwani Allah ya ce wala taj'al bi salatika kada ku bayyana sallah har ya kai ga cewa musulman zamani suka bayyana sallah su suka saba mana suka bayyana sallah to bayyana sallah nan da suka yi har ya kai cewa suna amfani da lasfika don saboda wanda ke nesa ya rike yana jin karatu to idan ka kuskura ka bayyana sallah kamar yadda musulman zamani suke bayyana sallah ka gani wanda ke nesa zai rike yana jin karatu kaga wannan yana da to yana da fadi wannan shine fara da tarfa sai Allah sai ya ce to wala tuqafi biha kada ku bayyana sallah idan ka kuskura ka bayyana sallah kaga wannan yana da to yana da fadi wannan shine fara da tarfa ko kokwaru da hujja da hakan ta bayyana sallah yana da to yana da fadi kaga na farko idan muka je suratul tuwa aya na bakwai yace wa in tajhara bil qawlika fa innahu ya'lamu sirraka idan ka bayyana ibadarka
to Allah ya san sirri da abin da kuma ke cikin duhun Allah ya ce fa innahu ya'lamu, ma'ana idan ka bayyana sallaka Allah ya san sirri da kuma abin da ke cikin duhun to ka gani ko fa innahu ya'lamu sirra, fa Allah ya san sirri da abin da ke cikin duhun kaga wannan yana da tso yana da fadi sai Allah sai ya ce to wala tuqabila kada ka koyi sallah to idan ka kuma sura ka koyi sallah kamar yadda musulman zamu ce koyi sallah kaga wannan yana da tso yana da fadi wannan shine fara ina bai sarwa daga nan sai Allah sai babu doka sai ya ce to wa bata gi baina zalikum kuma hanya ta kankana kan hanya ta kazaki to kaga sai mutun ya zo kusa da kai zai ji kamar zaka zaka ji kamar wani naka kaga ko zai kamar wani naka shi ne kai baka bayyana ba sana kun kai ko sai mutun ya zo kusa da kai zai ji kamar kadan karatun zai zama tuwa shi ne ka gaba bayyana ko ba sai mutum ya zo kusa da kai zai ji kamar wani naka kaga wannan bai da fa'i siriri ne to kaga wannan shi ne fara ina kwanciyar fa'i wannan shi ne hanya tsaka-tsaki, shi ne hanya tsakankana kana wannan shi ne hanya da Allah zamana wannan shi ne hanya Allah suna hanya Allah kuma shi ne fara ina kyau da charwa kaga yadda za mu gane hanya tsaka-tsaki da Allah sa zamana a sallah ke da kyau to haka nan kuma idan muka zo hukunci ka gani idan ka tare da mutane biyu suna faɗa sai ka zo za ka rafa faɗa kaga za ka shiga tsakankaninsu sai ka ware hana ka rafa faɗa wala sai ce to wa alamu anna Allah yahinul bayna kusanci Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya kaga ko Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya sai sai babu doka a cikin suratul Isra'il aya na 10 karshen sai ce to wa bata gi bayyana za ta kuma hanya tsakankanin kan to kaga hanya tsakankanin kan hanya Allah ne babu shakka to da katar da mutane biyu suke fada da kada tare da mutane biyu suna fada abin da zaka shiga tsakankanin su ne sai ka ware hannunka da fada to kaga idan muka zo bane Qur'ani mutum da ke hannun dama wanda ke fada da wanda ke hannun kaga wani shine fare da charfa mutum da ke hannun wanda ke fada da wanda ke hannun dama kaga wani shine fare da charfa to kai da ka shigo tsakanin su ka ware hannunka da fada shiga tsakanin su da kai wannan shine fara ina kwada charfa ka ware hannunka da fada da wannan shine fara ina kwada charfa wannan shine hanya tsakanin kar wannan shine hanya Allah to suna hanya Allah kuma shine fara ina kyau da cikin Qur'ani to kaga ko to wannan fada da ka karaba kaga hanya tsakanin kan hanya Allah ka bi kana fada daga nan kuma sa'an sai ka duba cikin su wane ne mara gaskiya wane ne mai gaskiya mara gaskiya sai ka bashi rashin gaskiyar shi kaga wannan shine fara ina charfa mai gaskiya sai ka bashi gaskiyar shi kaga wannan shine fara ina bi da charfa to hukuncin da kai tsakanin su da adalci wannan shine fara ina charfa wannan shine hanya tsakanin kan wannan shine hanya Allah to suna hanya Allah kuma shine fara ina kyau da charfa mara gaskiya sai ka bashi rashin gaskiya ko da ce ya tona gwalagwalai ne ya cika duniya da shi domin saboda ya baka to kada ka don saboda ka mara mai to kada ka mara mai ba ka bashi rashin gaskiya shi idan ka kuskura ka mara mai ba kaga mai gaskiya ba zai yadda ba kaga wannan hukuncin zai dauki lokaci zai ba hukuncin da zai iya kawo wajen wani kaga zai dauki lokaci mai tsawo kaga wannan idan ya dauki lokaci mai tsawo kaga wannan yana da faɗi to amma idan mara gaskiya ka bashi rashin gaskiyar shi ko da a ce ya tona gwalagwalai ne ya cika duniya da shi domin saboda baka ka mara mai ba to kada ka mara mai ba ka bashi rashin gaskiyar shi kaga wannan shi ne bari yin canza to mai gaskiya ko da ce bai da komai ne ka bashi gaskiyar shi kaga wannan shi ne bari na canza to hukuncin da kai tsakaninsu da adalci kaga lokacin nan hukuncin da kai tsakaninsu da adalci kaga lokacin da zaka yi amfani da shi kai hukuncin da lokaci dan kankani ne kaga wannan lokacin dan kankani dan da zaka ka gama hukunci to kaga wannan hukuncin da kai da adalci kaga lokacin kadan kaga lokacin nan bai da fadi siriri ne wannan shine farai nan kwanciyar kwan wannan shine hanya tsakanin kar wannan shine hanya suna hanya ba kuma shine farai maskar daga cikin kaga za ku ji a cikin alqur'ani aya alqur'ani zaka ji wasu aya sun kada cewa wallahu wasi'un alim inna allaha wasi'un alim kaga ko inna allaha wasi'un alim wato Allah wato Allah me hukunci ne cikin kafin ka sani kawai cikin kankanin lokaci a lokacin ɗaya Allah zai hukunci wasi'un alim wato hukuncin Allah zai hukunci ne lokaci da kuma Allah ya ce wa ma amruna illa wahidatan kalamihi masbuka yace al'amarin kamar yadda ka san kafin ka sani Allah ya riga ya abin da shi ya yi wato Allah ya hukunci ka gani ko bede siriri ne kun gani ke cikin lokacin kankani za ka yi hukunta gani wanda shi ne fara yi na kuda carkwani wanda shi ne hanya tsakanin kan wani shi ne hanya Allah su da hanya Allah shi ne fara yi mara kyau da carkwani kun gani da kike
to waɗanda suke irin wannan hukuncin su ne waɗanda suka yi imani, waɗanda suke bin umarnin Allah, suke ba hanya tsaka-tsaki, hanya tsakankana kana da Allah ya zaba mana a sallah, a azumi, a hukunci, a duk wani al'amura. Su ne suke amfani da wannan hanya tsaka-tsaki, ma'ana fara'i mafi kyau da ita kwani su yi hukunci da shi. Wanda Allah ya ba za mana sallah, kuma su ne ka gani Allah ya ba sarautar duniya. Dan ka zaci alƙur'ani za ga annaba da Musa ba sarauta, annabi Suleiman, annabi Dawuda, annabi Ibrahim, kuma Allah ba sarautar duniya. Lokacin da duniya gaba ki suna bauta mana, suna buƙatar Allah yanda Allah ke so, dole ne ke so, kuma suna hukunci da hadisin Allah wanda Allah sai ko su ne. Kuma a cikin hadisin wato barayi mafi kyau na hadisin shi da hanya tsaka-tsaki da Allah zaɓa mana, shi da kuma Allah ya zaɓa masu. Kai yanzu ka duba jikinka mana, ga jikinmu nan layi ne da ke tsakiyar jikinmu, siriri ne, to yanda ke jikinka shi ne hanya tsaka-tsaki, hanya Allah ke na cikin mutum. To mutane da Allah sa halitta da haka layi da ke jikinsu, kai ma da ka zo ga ina jikinka ga layi na siriri, hai ɗan mu jikokin za su ga layi ga yana a jikin ganye, hanya tsaka-tsaki hanya Allah ga yana a jikin ganye, siriri ne gashi nan, gani ko bai faɗi siriri ne ga yana gashi siriri ne, hanya tsaka-tsaki hanya Allah. To gani na ji za ka ji wato malaci san sa jikin mutum gudu Qur'ani. To kun ga inda kake ne je jikin goro ga yana layi da za ku gan shi a cikin goro. To wannan kenan bayani da nake so abin da ka itace duk za ku gan shi ga yana. To wannan kenan hanya tsaka-tsaki a hukunci ke wanda suke amfani da shi su ne wa man ahsana min Allah hukuma ne ko me yake waye ne ka Allah hukunci ga waɗanda suka imani, ma'ana waye ne kai waɗanda suka imani da Allah iya hukunci. Ka gani ko gani nan wani saboda haka kuma ka gani idan ka duba zamanin waɗanda suke hukunci da hadisin Allah, za ga Allah ya ba sarauta wato ƙarfin duniya gaba ki dake. Musulmai ne suke da duniya gaba ki da, su ne suke mulkin sarautar duniya gaba ki, ba kamar zamanin mutum ba wanda addinin musulunci yake kasa gashi nan sun saba ma Allah, sun je sun bayyana sana, sun je sun koyi. Allah ya ce a cikin Qur'ani ce wala ta tsara kana bayyana sana, wala ta kana koyi wata yi bayyana za ta kuma hanya ta kakara kan, sai gashi nan sun je suna bayyana sana suna koyi, sun saba ma Allah inda suka samo shi cikin hadisan annabi Muhammad wanda aka ruwaito aka yi ma annabi ƙarya. Cikin hadisan aka ce akwai soyayya akwai dahi, to da soyayya da dahi dinka bakan gida akwai bayyana sana akwai koyi. Ai ko kaga su ne suke siyasa hukuncin jahilai. Bai ta haka nan ba ku gani zamanin su ne suke raba Ka'aba da bakin kaya, su ne suke raba Ka'aba da bakin kaya, ba ku gani suwa za su sa bakin kaya a ranar kiyoma, su ne kafirai. To da kafiri da munafiki ba duk yaya da kani bane. Allah ce innal munafiqina fi dharkil aswad min nar, munafiki shine zai zama to na karkashin wuta. To kafirin ma wuta za shi, to cikin jahannama suwa za su sa bakin kaya, ne kafirai da munafiki. To kaga nan warke, to sai gashi nan suna rufe Ka'aba da bakin kaya, ba gani suna jin dadin abu. Sai kaga ba umar Allah suke ba, sallan ma ba abu da ba. Kaga ne ko to su ne kuma Allah ya faɗi ma a cikin suratul Anfal aya na 30 da cewa ma kana salatu inda bai fataka wa taziya wa zuqul azab ma kuntum tat. Sallar zakama ba a maka ba komai bane illa face wasu su ne tafa. Ba ku gani za rufe Ka'aba da bakin ka, ba ku gani. Sa'annan kuma an zo a cikin suratul Maryam aya na 55 ce fa kalaba min ba'di khalfana dawu salatu wa tabu shawat fa sayran kalba. Sun karkare su cikin mummunan zabai wanda suka yi hasara sallar su ba sa sallar su daidai. Haka shi ne musulman zabai ba sa sallah daidai. Su wa suka karkare su malama arabiya wanda suka gaya mutu su bayyana sallar su ko saba ba. Kai ko kuma su ne kuma Allah ya ambace su a cikin suratul Maryam aya na 70 da yace wa in minkum illa waridu kana ala rabbika maqbiya. Ko wanda daga cikin zai dinga jahannam. Ko wanda daga cikin zai dinga jahannam. Wannan alƙawari ne daga Allah. Kai ko Allah ya ce wala ta ja sauran kada ku bai sanar wala ta kada ku koyi wata ki bai da zakar ku hanya tsakana kan sai gashi suna bai da suna koyi saba ma agar to kuma bayyana da koyar da musulmi za mu tsaya sallah babu shi a cikin alƙur'ani inda zaka same shi a cikin hadisan annabi wanda aka rubuta kai ma annabi kare sai suka ce a cikin hadisi akwai soyayya akwai dake
to da sahihin da rahihin gaba gida akwai bai da sala akwai koyo kaga ne da zaka cewa amma annabi yake to nan kuma za ka ga cewa ba su fasahu annabi ba su koyi da annabi ba sa ma annabi da kun gani kenan saboda bayyana salan da koya Qur'ani ya wuce da shi babu shi to wannan kenan idan Allah ya ce wa in minkum illa waridu kana ala rabbika hatman ko ɗaya da cikin zai da jahannama wannan alƙawarin daga Allah to kai to kuma wannan bayyana salan da da koyewa abin da ke faruwa yanzu ne saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu to su ne ma Allah ya bayani sa cikin suratul furqan aya ta 20 da ku yace wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalna wa ma masra ba mu mai da ayyukan sai da kasan takarda ne da aka yaga kwa rais kaga da su ne Allah ya bayani su ne kuma fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yuraqun kaga su ne to amma wanda suke bin kaga da kallai shi fasara kwa da daga wata zuwa to waɗannan mutane kuma to kaga su ne waɗannan ke to waɗanda suke bin hanya tsakatsaki hanya Allah kaga idan ka zai cikin alƙur'ani zaka tayar su Allah ya ba sarauta suna hukunci da hadisin Allah shine alƙur'ani su ne za su rufe Ka'aba da koren kaya dan saboda koren kaya shine waɗanda suka imani da Allah za su shiga janna kore kaga ko su ne waɗanda suka imani da Allah wato kaya koren ne za su shiga janna koren kaya gashi nan kore ga yana kuna gani koren kaya to kaga ne ko kuma ai kaga su ne kuma wanda zaka tada a cikin alqur'ani Allah ya ce ashabul yamin wato wanda suka hannun dama ke su ne kuma Allah ya ba sarautar duniya kamar annabi Sulaiman annabi Dawud annabi Ibrahim da suna hukunci da hadisin Allah duniya gaba kin lokacin suna bauta ma Allah suna bauta Allah inda Allah suke so daidai da su to kaga to su ne za su rufa Kaaba da koren kaya su ne kuma suke bin hanya tsakatsaki suke imani da hadisin Allah kawai suke fassara hadisin Allah kamar yadda annaba suka fassara hadisin Allah haka da ma wanda suke imani da Allah suke bin hanya tsakatsaki fassara hadisin Allah suke kaga duk kalami da ya fita baki ne fassara hadisin Allah to kaga bai ta haka nan kuma su ne wanda kaga su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya mace za cikin suratul waqi'a aya na 40 yace wasallatun min al-akhirin yace za a samu wadanda za su kasance a hannun dama a zamanin karshe za a samu wadanda za su kasance a zamanin a hannun dama a zamanin karshe ma'ana wadanda za su yi ta bin umarnin Allah kamar yadda annabi Sulaiman suke bin umarnin Allah zamanin da annabi Dawud da annabi Ibrahim Allah ya ba sarauta to irin sarautar da Allah zai ba su za su ma za su rike karfin duniya kaga wannan yana na zuwa za su rufe Kaaba da koren kaya za su bi umarnin Allah hanya tsakatsaki da Allah zaɓa mana da shi kuma za su yi hukunci da adalci wannan ke da saboda haka siyasa hukuncin jahilin wannan ke saboda haka waɗanda aya ce wa man ahsan min Allah kuma da komai waɗanda suke hukunci waye ne ka Allah iya hukunci ga waɗanda suke imani ma'ana waye ne kai waɗanda suke imani da Allah iya hukunci su ne kuma annabawa wanda har sai ba su ranta wanda suke bauta ma Allah suke bauta Allah wanda suke ba hanya tsakatsaki sai ka ba hanya tsakatsaki hanyar da Allah za bana sanna lokacin da za ka iya hukunci da adalci wanda ke sai da haka na gani da zan tsaya kenan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh